Abale, karɓi wannan mic din. A cikin Kannywood, wace mace ce a irin kamar a ce su Maryam Yaya, a su Gabon? Barin ka sai ma zancen ka. To ina jin ka. Budurwa kake ne fi ko? Wace ce a budurwa wace ce ta burge ka kake sha'awar kai aiki da ita? Wani da budurwa gwara dola. To kan ma ka kara zancen budurwa. Da budurwa gwara dola. To Abale. Kekiya. Ta fi kekiya ma dilar. Irin mai dankon nan garau ba kai awa guda kana ja bata kare ba to me za ka wani ta da budurwa. Abale. Akwai sarki Alinu. Akwai sarki Alinu, akwai Adam A Zango, akwai Gambo Ubantani. Waye ka taba zama a ƙarƙashin kara, waye taba yi mahalacci a cikin sa a Kannywood? Wa'annan manyan. Wato, kowa dai mutumina ne amma dai ni abalan ne, daga abalan kawai a abale. Ba abin da suka yi ma. Wannan wani fanni ne daban saboda ai idan ka lala ma da lahira ita dubu gaskiya ne gana ce baka gane ta bakan maka walar da kanka haka yake wannan lissafin naka ko wani babba a ciki mai gidana ne ka gane na rayu da kuwa saboda ni farko ba action na zo yi ba dai kuro ne fim nake shiryawa to ka san Allah in ka so ya nuna shi ne Allah zai iya yi kwansa a kowane lokaci rana dai kawai ya ce sai na zama actor ta wani zama gaskiya ne to shi ne ba dai kowa mai gida a cikin wa'annan jarumai da kuke aiki da su aikin ta'addanci amma a cikin fim yawa ba daga ce a cikin fim saboda ni a zahiri ni likita ne wanda na je na yi karatu na gudu aka bani license yanzu aka kwantar da kai ya sun sai na fili ga wata irin fiye da wata fim ko ba idan kana wasu idan a cikin gidan nan akwai mai ilimin da gidanci a zo a kwantar da kai daga gashi zuwa farce a tambaye ni duk wani sassa sai na faɗi sunan shi da amfanin shi yadda aka yi ya samu komai da komai na da. So, please my friend, what is going on? Gwaje ne kai. Kana ji na abokina? Cikin ɗan adam akwai kashi 200. kowanne ka taba shi zan gaya masu ba kokonto ai ban je wajen bane iyakan nan akwai 22 a nan kan shogon kai ka ce mai gaza ina jin ka wa ga ba zahiri gana cewa kaza kawai da ita rayuwa a yarinta kowa da gagararsa an yi wannan gagara an yi mai dusa an yi waye da Allah fulan nan kowa ya sauka da Allah na kalala dan gwa gaji dan gwa fito mana na kalala dai dama ina barge ka kuma zan ci gaba da barge ka amma ba ce in zo da kaina kuma na zo da kaina ba na son kudin kuma ba na son kaya amma lalle a gurin nan kuma a nan sai ka fahimci menene ma'anar seniority da ka ci wawanka wai na dawa ne na ƙaunar kakana da matsala ta da kai sha wai zuma na abale zuma na ya kamata kafin a shiga dan wani aiki da za a yi wai a Kannywood gaba daya wata mace ce jaruma ta fi burge ka jaruma mace dan Allah duk ku bari da Allah a daina girma Allah duk ku bari dan Allah ka saba ba ai